sa ba gargada. Masoya kamar mai ko a jikin shi ka sha kuda. Da hakuri yana illatarwa kan so yanzu da ne ya kar, domin ko ina je a kan so da wasu 'yan uwa na farar gida a miyar fulani abinda nake so tun da an zo gabar. Nazarin masoyin kini ne kan so ba ni dokin gida. Yar asalin fulani na fi sai na tsoron marar gaskiya. Kaga kamar mazamin ina kiwo shanin mazan kai gida. Ida zance yar fulani gare ki shi na ambata. Sun fi gaskiya. Ka zamni gashi na zan mataka. Kin ji gaskiya. Inda kake so ka je za da bi ka. Kin ji gaskiya. Tsakaninmu sai dai in ce rabi ne ya haɗa.